Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa sannun mu kuma da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo namu a cikin jerin bidiyon da zamu fara kawo muku na YouTube for creators, wanda bidiyo ne da zamu fara kawo muku tun daga kan bude YouTube channel, tun daga ma kan bayanin menene YouTube channel din har zuwa bude YouTube channel din har zuwa lokacin da zaka dan fara samun wani abu, ma'ana shine lokacin da YouTube za su fara biyan ka. Don haka dan uwa nake so ka tsaya kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, ko da Allah yanzu ya hana ka ko data ko wani abu makamancin haka, to ya zama na cewa daga baya zaka zo ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, domin bidiyo ne da zan yi cikakken bayani da kuma amsa wasu tambayoyi da wasu shubuhohi da na tabbatar da cewa a yanzu ka nasa su a ranka. Ta yaya zan samu kuɗi, ta yaya menene ma YouTube din, ta yaya ma zan kirkira din, ta yaya na san tambayoyi da dama za su shigo cikin rayuwarka, amma matuƙar ka tsaya kalli wannan bidiyo na tun daga farko har ƙarshe, ina tabbatar da cewa wannan bidiyo na zai amfane ka, zai kuma kankare ma dukkan wata damuwa ko kuma wani abu da kake da shakku da shi akan zuciyarka ko wasu abubuwa makamanta haka. Bayan haka dan uwa, kafin mu shiga cikin gundarin bayanan, in yau ne farkon zuwan ka wannan channel namu, ina roƙonka da ka taba mana alamar subscribe da kuma taba mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai da dukkanin sauran ire-iren bidiyoyi da dukkanin ire-iren sauran bidiyoyin da za mu ci gaba da ɗaurawa a wannan channel namu, da ma ci gaban waɗannan bidiyoyin dukansu da zarar mun ɗora to za a sanar da kai. Matuƙar dai ka taɓa subscribe ka kuma taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, bayan haka ka taɓa mana alamar like, hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa ta yadda za mu riƙa samo muku ire-iren waɗannan bidiyoyin muna kawo muku masu amfani. Yanzu irin ka shirya ɗan uwa, kai tsaye mu shiga a cikin bidiyon. Tambaya ta farko da za ta shigo ranka dan uwa na sani ita ce tambayar da za ka yi, menene YouTube? A takaice dai YouTube platform ne daga cikin platform da muke da su, waɗanda muke amfani da su, kamar irin abin da ya shafi Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp da sauransu. Idan mun ka ce yanzu za mu ɗauki ta ɓangaren rubutu, kamar abin da ya shafi talla, za ka rubuta talla ne ko za ka rubuta labari ko za ka rubuta dai wani abu wanda kake so jama'a su karanta ko wani abu makamancin haka, za mu ce ta ɓangaren Facebook ya fi, wanda za ka ga Facebook ko da keypad ma za ka iya yin typing kuma ka yi posting ba tare da wani ya tabbatar da cewa da me kai ba. Idan muka ɗauki ta ɓangaren hoto kuma za mu ga Instagram ne. Idan za ka iya hoto ka gyara shi ka yi wani abu makamancin haka, dan yi posting ta yadda mutane za su yi like da sauransu, to wannan mun san cewa ta bangaren Instagram, wanda ko da wayar abokinka za ka iya karba kai hoto ka gyara da sauransu, ka karɓi shi ma har account ɗinka za ka yi ɗora kai post ba tare da wani ya san cewa wayar ka ce ko wani abu makamancin haka. Idan muka ɗauka kuma chatting ɗin da ya fi kowane sauƙi ta hanyar yin magana da mutane ta hanyar tura saƙonni ko kuma kasuwanci mai sauƙi da sauransu, to za mu ɗauka ta ɓangaren WhatsApp. Shine kowa ya san WhatsApp shine ya fi. To sai aka sha bamban da YouTube, saboda idan ana magana YouTube ana magana ce ta bidiyo, ana magana light, ana magana camera, ana magana background, ana magana abubuwa makamantan haka, su microphone da sauransu. To YouTube sai suka ga cewa tunda mutum sai ya yi bidiyo, sai ya sai kayan aiki, sai ya yi to bai kamata a ce kuma yana yin bidiyon sa yana tafiya a banza ba. Kamata a ce a dan kai wani ihsani da yake samu, wanda shi zai ƙara masa ƙwarin gwiwar dakewa da nacewa akan wannan aiki da yake yi. To sai suka kasance suna biyan mutane dan wani ihsani wanda su ma za su dan rika ragewa kansu wasu abubuwa da makamantansu. Haka zalika dai daga cikin bayanin din YouTube din shine wanda mutum zai shiga kai tsaye ya sacin din abin da yake so, ko ya ci karo da kalar bidiyon da yake so, ya tsaya ya kalla bakin sarransa. To yanzu tambaya ta gaba wadda na san cewar ita ce, menene YouTube for creators? YouTube for creators a kowa ya sani cewa wannan kalma ce ta turanci, ma'ana YouTube don masu kirkira, wadda da larabci ana kiranta sanna al-muhtawa, wadda kai ne zaka zauna da kanka kai tunanin me ya kamata ka kirkira. Watakila kai tela ne, dinki kake yi,
ko kuma mu ce kai ko kuma mu ce ke mace ce kitso kike yi, dukka zaki iya amfani da shi kina nuna mutane yadda ake yin kitso. Kamar da kike gani wannan ita kitso take yi, tana nuna ma jama'a ne irin baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya mata ta yadda take yin kitso da sauran abubuwa makamantan haka. Ko kuma kai kafinta ne kana harka ta gadaje ko kujeri ko wani abu makamancin haka, to zaka yi amfani da wannan hanyar kana nuna wa mutane irin baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya ma, domin kai ma ka shigo jirgin waɗanda za su ci gaba da amfani da al'amari. Ko da kai malami ne ya zama na cewa ka iya physics ko chemistry ko wani abu dai subject makamancin haka, to za ka yi amfani da YouTube for creators, ma'ana ka kirkira abinka ka yi bidiyo ka ɗora akan YouTube, kuma za ka ga mutane suna kalla cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba. Bayan haka ko da kai likita ne ma kana koya mutane yadda ake shan magani da yadda mutum zai kare kanshi daga kamuwa da wasu cututtuka, to za ka yi amfani da wannan. Kai ko kai ɗan jarida ne ya zama na cewa ka iya labarai, to za ka iya labaru ka ɗora akan YouTube channel, kuma za ka ga mutane suna kalla kuma kana ɗan samun wani abu. Bayan haka kai ko da kai mallamin addini ne ya kasance za ka iya koyar da larabci, ko za ka iya karanta wani littafi na hadisi ko alƙur'ani mai girma ko fiqhu ko kuma tauhidi ko wani wasu abubuwa makamantan haka, to na tabbatar da mutane za su tsaya su kalle ka sosai. Kada ka ji wani abu a rayuwarka kawai dan uwana ka fara. Ma'ana dai abin da ake bukata shine ya kasance kana da wata fasaha wadda zaka iya nuna wa al'umma kuma su tsaya su kalla cikin sauki. Sai tambaya ta gaba wadda na san cewar yanzu haka ta faɗo rai, shine to ta yaya zan samu kuɗi? Tunda an ce yanzu ga fasaha ta wadda zan yi amfani da ita, ga kuma hanyoyin da zan bi, to yanzu ta yaya zan samu kuɗin? Na san yanzu dan uwa ita ce tambayar da za ta shigo rayuwa. To hanyar da zaka samu kuɗi hanya ce mai sauƙi sauƙaƙawa a YouTube. YouTube dai a taƙaice kamfanin Google su suka ƙirƙiri YouTube. Bayan sun ƙirƙiri YouTube kuma a lokutan baya ko in ce a 'yan shekarun baya ya kasance mutane suna ta buɗe account a YouTube. To tun daga farkon fara YouTube suke fara biyan kuɗi a da a can baya, a can shekaru, a yan kwanakin baya ko in ce a yan shekarun baya, dukkan wanda ya buɗe channel, kana buɗe channel ma zaka iya fara samun kuɗi da ita. To sai aka samu matsala, mutane suna ta buɗe account a YouTube, sai dai kuma matsalolin da ake samu shine bayan sun buɗe, bayan mutum ya je ya buɗe account a YouTube, sai kuma bayan sun ma fara biyan zaka sami wata YouTube channel din ga kuɗi ma har an fara biyan ta, amma kuma mai wannan YouTube channel din ya batta ya daina aiki da ita. Sai YouTube suka gano cewa suna biyan kuɗaɗen su a iska ne a banza, daga mutane sun fara YouTube sai su daina, wannan ya fara ya daina, wannan ya fara ya daina, suna biyan kuɗaɗen su a iska ne. To daga nan ne sai YouTube suka ce to tun da haka ne, to yanzu za su sa sharuɗa wanda sai mutum ya cika waɗannan sharuɗan, sa'annan YouTube za su ba shi ma dama ya yi apply har su fara biyan. Waɗannan sharuɗan waɗanne iri ne? Sharaɗi na farko shine sai mutum ya kai subscribers 1000, ma'ana sai ka samu mabiya waɗanda suke bibiyar channel ɗinka ko waɗanda suka yi subscribe na channel ɗinka har kusan mutum 1000. Bayan haka kuma sai ka samu ma'ana watch time hours na awa 4000, ma'ana a kalli bidiyoyinka na kusan awa 4000. Wannan ya zo ya kalli minti 20, wannan ya zo ya kalli minti 30 a bidiyoyinka, wannan ya zo ya kalli minti 10, har su haɗa ma minti 250 ko in ce minti 240. Bayan sun haɗa ma wa'annan minti 240 din, waɗanda idan kai calculating ɗinsu su ne za su baka awa 4000. Ma'ana da lokacin da ka tattara waɗannan awa 4000 din, ka tattara wannan subscribers 1000, to daga wannan lokacin ne YouTube za su baka dama cewa ka je ka yi apply kuma su fara biyan ka kuɗaɗe. To na sani dan uwan mutum bai da za ta kuma faɗo ma a rai, to ta yaya kuma bayan na wannan na cika wannan sharuɗan, na cika YouTube subscribers guda 1000, na cika awa 4000, to ta yaya kuma YouTube din za su fara biya na, ko kuma ta yaya zan yi apply su fara biya? To dan uwa idan baka sani ba, kafin ma YouTube din su fara biyan ka akwai wata hanya wadda tafi YouTube din ma kawo kuɗi. Wanda ake bukata shine ya kasance dukkan wani bidiyo da zaka dora to ya kasance naka ne, ba ka je ka ɗauko bidiyon waƙar wani ba, ko bidiyon fim ɗin wani, ko bidiyo na wasu ko wasu abu makamancin haka ka zo ka ɗora a channel ɗinka. Mun sani cewa akwai abin da ake kira copyright, ma'ana idan ka je ka ɗauko bidiyon wani ka ɗora akan channel ɗinka ba tare da yardarsa ba tare da amincewarsa ba, zai iya saka ma copyright, kuma YouTube channel za su ma iya kai ga lokacin da har za su rufe YouTube ɗinka. Ya kasance dukkan wani bidiyo da za ka yi, to bidiyon ka ne ka ɗauki abinka, fasahar ka ce, baiwar ka ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ma ka ɗora akan channel. Wannan shi zai ba sauran kamfanonin da suke a duniya dama cewa
su shiga YouTube. Lokacin da kamfanoni suke shiga YouTube suna sacin wace YouTube channel ce ake kalla da wasu abubuwa makamantan haka, to za su iya cin karo da YouTube channel ɗinka, su ɗauko wannan YouTube channel ɗinka, su bi wannan email da ka ɗora akan YouTube ɗinka, su neme ka cewar suna so ka tallata musu wani application ko wani kasuwancin su ko wani abu makamancin haka, kuma su biya ka kuɗaɗen da baka zato baka tsammani. Wannan hanya ta farko kenan da ake samun kuɗi. To ya kasance dukkan wani bidiyo da zaka ɗora bidiyon ka ne. Sai kuma hanya ta biyu shine hanyar da YouTube suke biyan kuɗaɗe. YouTube su karan kansu suna samun kuɗaɗe ne ta hanyar kamfanoni na duniya, manya-manyan kamfanoni na duniya, inda suke karɓo talla su zo, waɗanda suka cika waɗannan sharuɗin za su riƙa ɗora wannan talla akan bidiyoyinsu. Za mu zo a gaba insha Allah za mu yi bayanin yadda wannan tallar take, za mu ma nuna ma asalin ita wannan tallar da yadda ake ɗora ma wannan talla akan bidiyonka. Su kansu YouTube suna amfani da mutanen da aka fi yawan kallon YouTube channel ɗinsu, ma'ana waɗanda suke cewa, ma'ana waɗanda ya kasance suna da bidiyo mai tsawo. Ma'ana idan kai bidiyo mai tsawo, su kansu YouTube ɗin za su iya ɗora talla 1, 2, 3, 4 har zuwa 5 ma suna ɗorawa akan YouTube akan bidiyonka. Idan ya kasance mutane suna da sha'awa da yin bidiyonka, idan ka bidiyo mai kyau, mutane za ka ga cewa ko talla nawa aka ɗora za su iya tsaya su kalli YouTube channel ɗinka, ko kuma in ce za su iya tsaya su kalli bidiyonka. To idan ya kasance kana bidiyoyi masu kyawu, to insha Allah dan uwa za ka samu kuɗaɗen da kai kanka sai ka yi mamakin yadda kake samu su. Abin da nake fata shine kai ku ci gaba da bibiyar wannan channel namu, ku yi mana subscribe ko kuma taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sani, domin za mu ci gaba da sakin ire-iren waɗannan bidiyon tun daga kan buɗe YouTube channel ɗin har zuwa lokacin da za ka fara samun kuɗi da ita insha Allah. Dan uwa, na san yanzu cewa yanzu tambayar da za ta shigo ranka ita ce tambaya akan yaya to zan cire kuɗi na idan na samu kuɗi a hanyoyin da zamu cire, hanyoyin da zaka cire kuɗaɗenka akan YouTube hanyoyi ne masu sauƙi, ko kuma in ce hanyoyi ne masu sauƙin sauƙaƙa. Ma'ana hanyoyi ne guda 2 ko mu ce zuwa 3. Hanya ta farko ita ce zaka ɗora musu account ɗinka, ma'ana zaka ɗora musu account ɗinka na Najeriya, wanda duk lokacin da kuɗaɗenka suka taru to za a sako ma kuɗinka kai tsaye ba tare da ka sha wata wahala. Hanya ta biyu kuma za ka ɗora musu bayananka ne ta yadda za su turo ma check, ka je a Western Union ka je ka cire kuɗinka kai tsaye ba tare da ka sha wata wahala ba. To sai yana da kyau kai amfani da shi wannan Western Union ɗin, ma'ana kai amfani da bayananka ta yadda za su rika turo ma check, kana je kana zuwa kana cire kuɗinka, kana zuwa kana cire kuɗinka cikin sauƙi. Domin shi kuma matsalar account sai ya kasance ka buɗe dollar account. To dukkan su na san waɗannan hanyoyin da aka kawo guda 2, wani zai ce a wannan suna ɗan da wahala sosai. To akwai wata hanya mai sauƙi, ita ce Menta Music. Menta Music wasu ne suka buɗe wannan hanya wadda za su rika sauƙaƙa wa al'umma a wurin cire kuɗaɗensu akan YouTube da kuma yaɗa YouTube channel ɗinsu a sassa da kuma ɓangarorin duniya. Menta Music suna nan za ka yi sacin ɗinsu kamar yadda kake gani ga su yanzu mun yi ma sacin ɗin wannan shafin nasu kamar yadda kake gani ga shi kamar haka yake Menta Music ɗin. Abin da za ka yi shine kai tsaye bayan YouTube channel sun karɓe ka ko su fara biyan ka ko dai ka cika waɗannan sharuɗa, to za ka je ka buɗe account a Menta Music. Bayan ka je ka buɗe account a Menta Music, su ma za mu zo insha Allah za mu yi muku bayanin yadda za ka buɗe wannan account ɗin a Menta Music a cikin bidiyon mu na gaba, domin amfanin su ko kuma ce sauƙin su musamman ga 'yan Najeriya da kuma sauran wasu ƙasashe da suke Afirka. Kamar da kuke gani zaka zo a ƙasar nan zaka duba, idan kaga tutar garin ku ko kuma idan kaga sunan ƙasar ku, to yana nufin cewar ƙasar ku tana daga cikin ƙasashen da wannan Menta Music din suke wa aiki. Amfanin su waɗannan Menta Music din za ku idan ka samu kashi 100 a kan YouTube, to za su iya cire kashi 30 ko kashi 20, su kuma za su ɗauki nauyin yaɗa ma YouTube channel ɗinka a kowane lokaci, ko kuma in ce a duk lokaci suna tallata YouTube channel ɗinka ta yadda za ka rika samun subscribers, su kuma suna amfanuwa da wannan abun, kuma sauran kuɗaɗenka suna sauke ma. A nan kuma za mu saurara a cikin wannan bidiyo namu na yau, kuma wuraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Bayan haka kuma idan wannan bidiyo namu ya burge ka, ka taɓa mai alamar like, kuma taɓa mana alamar share ga sauran yan uwa da suke WhatsApp, Facebook da dukkan wani chatting da kake yi, domin su ma su ga wannan bidiyo namu su amfana da shi. Kamar da kake son ka sani har yanzu da nake magana da kai
harshen Hausa ya karanci akan YouTube, shi yasa mutane da dama suke tabo YouTube channel akan Hausa domin mu mu ƙara yada wannan Hausa tamu a sassan duniya. Anan da ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, mu haɗu akan bidiyon mu na gaba a cikin bidiyoyin YouTube for creators.